yadda shugaban kasar Najeriya President Bola Tinubu suka shirya da kasar Faransa wadanda za su kawo tsibirin 'yan ta'adda a Najeriya a wani daji da ake kiransa Gaba a jihar Sokoto da shi da Nuhu Ribado da kuma Talon. Allah ya taimake mu, ku saurari cikakken bayanin daga nan shafin DCL Hausa. Abinda muke gani tabbata na ga 'yan Najeriya suna hitowa shugabanninsu na cewa sheri an kai musu, babu sheri. Baka gaba Macron ya yi kiransu, Tinubu ya je, Talon ya je cikin wannan watan. Talon shiga shi ta tare kenan, Tinubu ya tahi, shi ya tahi Talon, Alasan Watara ya tahi, duk Faransa sun ka tahi. Rahoton da muka samu ga manyan 'yan ta'addan nan da muka kama, sun ka ce muna to akwai wata shawara da ake yi amma shugabannin Najeriya sun san da ita. Shi ne akwai wani daji da aka ce ma gaba nan wajen Sokoto ga gayinsu yake. Dajin nan ana son a maida shi tsibiri ne na 'yan ta'adda waɗanda aka ce ma lakurawa. Wannan wasiƙa ta rijejeniya watan Mars, wata na 3 rana 4 ga wannan wata an ka yi ta tsakanin 'yan Faransa da Iswap, ba Boko Haram ba, Iswap, tsakankanin su da Iswap, tunda su ne a wilaya suke gai, su ne a alaka da watan gana a cikin Mali wanda aka ce ma Islamic Kogaran Sahara. Don wannan rijejeniya budewa wurin da aka ce ma na lakurawa cikin dajin Gaba, can za a budewa wani tsibiri, wani gungu da 'yan ta'adda ne za su watsuwa wannan. Sokoto ne, Zamfara ne, Kebbi ne, duka za su watsuwa. Amma ya ce muna wallahi shugabannin Najeriya suna da labari. To mu sai mun ka ɗauki zancen nashi ƙarya shi ke don bai son mu ba Najeriya wannan bayanin ne. Tunda muna dibin da mu da Najeriya, Allah na tuba, ba ta yi wa mu ji abin da zai cuta musu mu koyi. Shugabansu na rahoto da bayani ana ce mishi tunda an sauya shi, mai sauya ma da an kai mai wani aiki ne an ka bashi. Ana ce mai Ahmed Abubakar Rufa'i, mun ka kiraye shi, mun ka ce mai to kaga abin da Faransa ke da niyyar yi, tunda ba mu yi tsammani. Ya ce to yana turowa mutane su zo su kwashi isasshen rahoto. Nauyin da yake shiga ina ya samu kishi. Ya turo mutane, mu mun ka ɗauki nauyinsu, DJDSA ta Niger ta ɗauki nauyinsu, yawonsu, gidan kaso nan Yamai ne, cikin ƙasa ne babu inda ba a kai su ba, sun ka tattauna da 'yan ta'adda, tunda ba guda ba biyu ba 3 ne mun ka kama. Abu ne da nasiri ne ba za a gayin shi ba. Sun ka tattauna da su, sun ka gaya musu ga abin da Faransa take son ta kirkira. Sun ka koma da wannan sai da baya ne kai mun ka gane da zamba cikin aminci, tunda mun zo mun gane da wanda mun kai kira mun ka gaya ma Ahmed Abubakar Rufa'i yana cikin waɗanda shine turawa ke ce ma kuwan fokal da 'yan ta'adda ke gani, shi ke tura su horo har wata ƙasa da aka ce ma Central Africa. In sun komo shi ke karɓar su, makamansu ne, a kuɗi ne na abinci, farfaro ne, duk shi ke kula da su. Da bayan mun ka gane sa'annan har an yi ɓanna, tunda mu aminci mun ka ashe ba haka ba ne. Kaji ko da mun ka gane wannan mun gaya musu, ba mu ga kuma wa za mu gaya ba, tunda shi ne ke kula da wannan. Akwai guda ana ce mai Nuhu Ribado, shi ma ya san da zancen, shi har yanzu ma yana bisa karaga, shi ne a National Security Advisor, shi ne mashawarcin shugaban kasa Bola Tinubu akan sha'anin tsaro. Duk sun san da zancen, kuma duk sun kai shiru da zancen. Nan ne mun ka gane kenan harakan nan kihi tun ga kai ne ya rufe, ba wuciya ce ta rufe, kan kihi ne ya rufe. Da mun ka gani wannan mun ka ce to mu ɗauki mata lakura wannan in an kasu menene abin da za a ba su, aikin da za a ba su, bututun man faransa
waɗanga da annan cikin benin ina zuwa ga benin dai in gaya ma zoben da sun kai muna bututunmu na mai cikin watan mayu sun ka fara cewa a ɗauko musu rahoto bisa bututunmu na mai duk inda yake shiga cikin bishiya cikin kwayi kamar inda ana itace da yawa cikin gumbi a gaya musu a ɗauko hoto a yi bidiyo a aika musu suna nan benin bututunmu na mai banda bututunmu na mai al'umma sun yi niyya da za a noma ba kaji tsibiri na bui ga na lakchad ga na sokoto zamfara tsibiri na uku shine benin arewa benin cikin dubbe akwai wani gari da aka ce mai forga ga turanci na bada wasu kordone ake ce musu ga turanci da na bada za su gwada ma inda forga take forgan nan in ka yi tahiya arewa maso yamma kilo biyar kana zuwa bisa kai ga inda 'yan ƙasar forces special na faransa suke zamme yanzu haka zancen ga da nike ma inda ba wanga bayani sun ka giya ba ba su ma iya tunda sun yi gini kwarai in ma sun tsere suna barin gini in ka tsaye kana tardo gini ko babu mutane nan sun kai guda sun ka yi shi wani wuri da aka ce ma duk dai cikin benin da aka ce ma penjari shi ma wani kwayi ne itace ce da kwai ita forga tana iyaka ga burkina ita wagga penjari tana iyaka ga togo force special na faransa nan suke kan su koma nan sai da sun kai zama wani otal da kotonu sun kai wata guda suna cikin su wajen 250 in kun kun tambaya yan benin ko da kake jin ana wani mina hice ana ta babu turawa cikin kasan mu an kai tsibiri na benin na park w da penjari an kai tsibiri tunda cikin kwallon buwar ba akwai wani da ake makarantuwa jami'a nan sun ka ba da rahoto sun ka ba da foro ga mutanen da su ma zowa ne za su yi sun ka addance wajen mutum ɗaya sun ka ba da rahoto inda ban gane ba na manta abin yadda ake watan oktoba gare shi zuwa 15 ga watan nuwamba sati 6 an kai ana ba kuma duka bisa kai ga harkar kasar mu dan a ɓadda sai an ka gama su da masu tsaro shugaban kasa da wasu da aka ce ma forces special na Cote d'Ivoire da wani shi ma dai sansanin sojawa da aka ce ma bataillon de commandement et de soutien kaji zoben da an kai muna yanzu banda wannan zobe faransa yan ta'adda ga na lakacin sai ta ce su hidda mata mutum 150 su tura arewan niger akwai duki da za su zama ciki ba su kadai ba da su da yan ta'adda da a tare da risa bula da yan ta'adda da annan arewacin chadi za su gamu waken su yi gungu guda don su addaci niger bisa kai ga matatsan mai da bututun mai kaji sherin kewaya da an kai muna Niger da sarwar kasashen confederation kaji sherin da yan kasa ya kamata su san da shi su san da harkar nan ba ta wasa ba ce abinda muke gani tabbat ne na ga yan najeriya suna hitowa shugabannin su na cewa sheri an kai musu babu sheri wanda ya yi ma wani sheri allah yana shaidu sun ka ce 15 ga wanga wata da muke ciki kan akai mu an hambare babu confederation sun ka ga 15 ta zo baka ga ba makaron ya yi kiransu tinubu ya je talon ya je cikin wannan watan talon shiga shi ta tare kenan bui da watan desambar wanga ya tahi ban san yaushe ya komo ba ita a shiga shi ta tara don tinubu ya tahi shi ya tahi talon alasan watara ya wa'adi ya kawo mutanen banzar ga har yanzu suna nan yaya za a yi sai an ka ce to ku tahi kun tahi ku ce tun da kun ma da kanku kun sani tsarin gada mun kai nan da 29 ga watan january na 2025 ba za mu cimma ruwa ba hakan mu ba zai cimma ruwa ku ce kun ba su wata 6 a kai su har july 29 na
sabuwar shekara